Toyo Brains, Afrikaans Television and Magazine. Can I meet you? Bismillahirrahmanirrahim. Ina godiya domin wannan zarafi da na samu domin in nuna wa duniya da kuma jama'a cewa muna nan a cikin wannan tafiya na zabe da kuma zabuka da ke zuwa a watan biyu shekara ta 2023. Ni ne mai suna Bature MB. Ina nan daga Bauchi ne. Sannan nakan yi tafiye-tafiye da yawa zuwa jihohi daban-daban. Nakan zauna Atama a Abuja. Ni mutum ne wanda ina goyon bayan Peter Obi gaba da baya. Sannan kuma ina mai fada wa jama'a cewa su nuna wannan goyon baya wa Peter Obi ba tare da shakka ba, ba tare da wani faduwan zuciya ba, domin mun samu abinda muke nema tunda yanzu kuma da muka same shi a hannu ba zai zama mana da wahala ba, domin wannan mutumin ya fito ne da zahirin tunani da kuma cancantawa cewa zai yi aiki tukuru wa Nigeria, ba wai kasan shi ko kuwa kasan mu kadai zai yi wa aiki ba, amma kuma dukkan Najeriya zai yi aiki a wurare daban-daban. Sannan kuma mu iya sani cewa waɗanda ma muke buga kirji da su cewa namu ne ba su iya mana komai ba, a wannan karon ne za su iya ganewa cewa lallai muna neman waɗanda za su iya ne, amma ba waɗanda za su rika zuwa suna ta mana cece kuce akan zabe, kuma su din ba zama a nan suke ba. Da zaran an gama zabe sun tafi garin su, da zaran ana cikin ana gama zabe zaka ji cewa su kwata-kwata ba su ma magana game da sashin gwamnati za su yi shiru sun tafi kasashen waje, suna ta jin dadin su a wurin, sun bar mu nan da wahala. Mun ga irin wahalan da muke sha a arewa. Yau idan akwai waɗansu abubuwan da za mu iya zubda hawaye a kansu a Najeriya nan, arewa ne ke da hawaye fiye, arewa ne ke da wahala fiye, arewa ne ke da matukan zafi da muke sha a cikin wannan kasa fiye. Arewa da muke fada ba maganan ko kai musulmi ko kai krista muke magana ba, a'a, amma kuma duk wani dan arewa ya sani cewa muna shan wahala a arewa fiye da ma kasa, sauran kasashe yankuna da muke da shi a kasan nan. Nan mun iya sani cewa mutane da yawa suna shan wahalan rashin abinci, rashin samun ilimi, rashin samun kayayyakin kiwon lafiya, rashin samun kayayyakin yin gona da kuma abubuwa da dama. To idan ba mun falka ba, Allah ya yarda mun riga mun gano wanda za mu zaba. Ku daina ganin kamar muna goyon bayan PDP ko muna goyon bayan APC, wallahi ba mu tare da su. Nan ina tabbatar muku arewa dungurungum ta san me za ta yi, tunda idan har za mu je karatu jami'o'i mu gama mu dawo mun san me ya kamata mu yi, ba lallai sai wani ya faɗa mana ba. Sannan idan zan tafi jami'a in je in gama in dawo, karatu na da nayi na jami'a ba zai taimake ni ba, to wallahi tallahi ban san me amfanin karatu na a rayuwa ba. So dan haka ina mai cewa duk wanda yayi karatu ya san ma me yake so, ya san me yake zai yi mishi kyau, ya san me kuma zai iya yi domin ya taimaka wa rayuwansa da kuma kasansa. Dan haka wannan karo ba za mu taba yin wasi da shi ba. In Allah ya yarda, Peter Obi zai ci wannan zabe 100% ranan kirga kuri'un zabe. Ranan za a iya samu cewa kafin karfe 1 an riga an gama kirga kurgun zabe, domin ba zai ma sha wahala ba.